to duk mai imani da ƙauna da soyayya to ya taya ɗan uwansa murna. Farin ciki ya tabbata ga wannan bawan Allah Ibrahim laha hilaluhu, jinjirin watan da yake jin daɗi ya tinƙaho ya alfahari ya nishadi, watan ya kama. Hilalun wani irin jinjirin wata ne, za a gan shi kamar sauran watanni, amma jamaluhu badalin naziri, yanda suka gan shi da yanda zuciyar ta ɗau hasken watan da ya shiga zuciyar wannan daban ne. Ya ce hilalu rabi'in, jinjirin wata na rabi'ul awwal ja a fihi muhammadu, da wannan mai babban suna ya zo fatamma lanar bushara, farin ciki ya tabbata gare mu wa amma nawalu, kyautar Allah da kyautar annabi ta game kowa da kowa, sai ya sha ko bai roƙa ba. Yan uwa mu sani Allah ta'ala ya mana ni'ima, ko mun sani ko ba mu sani ba, ta fili ko ta ɓoye, musamman lokacin da wannan watan ya kama. Kowa ya san wata ne watan albarka, saboda watan mai albarka ne, watan yalwa, watan alkhairi, watan da Allah ta'ala ya kawo duniya wani irin haske, wanda hasken shi ya tsamo ɗan adam, mutum da mutuntakarsa daga bautar wani Allah. Daga sanda aka ce wannan watan ya kawo wannan hasken duniya, to wutar da ake wa bauta shekara 1000 kawai sai aka ta mutu, ba ruwa, babu ambaliyar ruwa, sai mutane suka koma zuwa ga bauta wa Allah a mazansa na shi kaɗai kwaltal. Wannan watan Allah ta'ala ya kawo mana hasken da ya tsamo mutuntaka ɗan adam daga dukkanin dangogin sharri. Da ma'aikin Allah ya zo sai yi wa jahilci kwaf ɗaya da ci baya, abinda ake ce da shi, wato kai kullum inda duniya ta tafi ci gaba ya samu, amma kai kana gidan bara waccan, takhalluf kenan. Sai aka sa ɗan adam ya zamanto wayayye. Wancan abin da aka kore shi, wato jahilci da ci baya, a matsayinsa sai aka ɗaga darajar ɗan adam akan a yalwata, a kaifafa tunaninsa, a bashi yanci, kuma a yi kira da kyakkyawan harshe da ainihin tattaunawa da fahimtar juna, ba takobi ba, ba maganan irham, ta'addanci, a sa takobi a kashe mutum, kuma alhali mutumin da sanda zai mutu in ya daga mace ce la ilaha illallah, sai ka ce ai tauhidin nasa ba na gangan ba ne. Duk inda ta'addanci yake haka yake, mai tauhidi yake kashewa, ya kuma ya ce yana son ya raya tauhidi. To amma ma'aikin Allah da ya zo sai ya kori yaƙa da takobi. Muna da misalai da yawa irin wannan. Shehu ya gaya mana a gurin, yana cewa da mu wa annan nabiyya dahara wala annan nabiyyal mustafa dahara ma gaza bala sadda udwanan wa radda balala. Annabi bai yaƙi ba, a'a ya kare kansa ne. In ka kalli inda aka yi Badar, tsakanin Madina da Makka ya fi kusa da Madina. Inda aka yi Uhudu, tsakanin inda aka yi Uhudu da Madina da Makka ya fi cikin garin Madina ne ma. In ka kalli yakin wato Gazwatul Khandaq, dan a kare kai har sai da aka zagaye Madina da gwalalo. To ashe duk abin da ma'aikin Allah ya yi kare kai ne, ba ya sa takobi ne ya cutar da mutane cewa dole sai an zo an bi shi ba. Hujjojin da ya bada su in shi halitta. Wannan watan shine watan da aka kawo mana hasken da ya shata wa ɗan adam hanyar tawasul, mu zauna mu fahimci junanmu, mu tausaya wa junanmu. Shi yasa sai mu samu ma'aikin Allah da kansa yana cewa ni ne rahamar da Allah ya baku kyauta. So da haka shi aikensa dan yi wa halitta duniya rahama ne, kuma ya yadda kullum sha'anin al'ummarsa a bar su a hannun Allah, saboda Allah shine arhamu. Wata ne wanda Allah madaukakin sarki ya kaddara wannan haske ya zo mana, shi hasken dan ya yanta bayi, ya mai da su shugabanni, su ma shugabanci duniya. Dubi kissa sayyida Suwaiba, tana baiwa, amma a dalilin ta yi albishir, ta yi farin ciki, ta yi murna da samuwar ma'aiki, mai gidan ce ke tafi na ‘yan taki. Wata ne wanda Allah ta'ala ya kawo wa duniya wani haske, hasken nan don ya
ɗago ƙima da raunin maraya. Shi yasa ma'aikin Allah sai yake cewa ni da wanda ya reni maraya za mu tashi haka a aljanna. Wannan watan shine watan da haske ya zo mana daga Allah, wanda ya koya wa ɗan adam hasken ilimi, sannan idan ka ji ilimin, hasken riskar ilimin ya same ka, don ana samun ikhtilaful madariki. Ga ilimin kun kowa ya ji tare aka ji iri ɗaya, amma yanda kowa zai tafka daban. Hasken tafkar Allah ne ya turo ma'aikin Allah, hasken ya samu mutane daga irin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata ne wanda Allah madaukakin sarki ya turo ma'aikin Allah a cikinsa don ya nuna wa duniya ta haskaka da ilimi da sanin Allah da kuma sakankancewa da Allah. Tun da aka saukar da ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, daga nan sai aka sa mabudi, sai aka bude kofofin ilimai. Duk wani ilimi da kake ji asalinsa daga ikra bismi rabbikal ladzi khalaq ne. Wata ne wanda Allah ta'ala ya kawo mana, wanda zai ceci mutane a tashin alkiyama, don yana cewa ana shafi'un nasi yawmal hashri, ni ne mai ceton halitta don tashin alkiyama. Wannan maganar ta yi raddi ga mutumin da ya kudirce saɓanin haka, da ya ce shi ya wadata baya son a lahira har sai ya kai matsayin da annabi zai cece shi, baya buƙatar wannan. To ma'aikin Allah ya masa raddi. Duk wanda ya samu kansa a nan, to Allah ya rubuta masa shaƙawa ne da alƙalamin ƙudura. Wannan watan shi ne watan da Allah ta'ala ya aiko mana annabin da ya koya mana yanda ake daidaito tsakanin mutane. Sai ya ce da mu la fadal li arabiyyin ala ajmi illa bit taqwa. Dan kai balarabe ne baka ba Allah ba, bakin fata an yi fi Allah ya fi ka. Kana ganin kai kyakkyawa ne baka ba Allah ba, wanda yake mummuna ba Allah ya fi ka. Kana ganin mawadaci ne baka ba Allah ba, wanda yake da talauci ya fi ka. Kana ganin basarake ne baka ba Allah, wanda yake abun mallaka, wanda talakan ka ya fi ka. Ashe in kana so ka gano wanda ya fi a gurin Allah, a samu wanda ya fi kowa tsoron Allah. Sai ma'aikin Allah ya wani mai gidigat, sai ce dukkanin halitta da fararen da jajayen da bakaken daga ƙasa ne, daga annabi Adam ne, shi kuma annabi Adam daga ƙasa ne. Wannan watan shi ya kunso hasken da ya kwaranya wa duniya adalci. Dukkanin duniya, da saurayi da mai furfura, da mai ƙarfi da mai rauni, da shugaba da wanda ake shugabanta, da namiji da mace. Wannan makarantar da ma'aikin Allah ya huda ta zama jami'a, to daga wannan jami'ar sai na Umar ya fita. A shekarunsa dai na khilafa, duk duniya sai da ta ji shi ta ju adalcinsa. Har sarkin Kisra da kansa da ya aiko ɗan aiki, ya zo ya ga abin da ya gani na adalci. Me ya gani? Ya nemi ina sai na Umaru yake. Aka ce ga shanji gindin itacen farƙaya yana bacci, yana ɗan rintsawa. Sai mamaki ya kama shi, da ya matsa kusa da shi sai ce, kai ne sai na Umaru? Ce ne sai na Umaru. Ya naga kana bacci a nan a waje ba masu gari? Ya ce, tsoron me nake ji? Ya ce, wai saboda gudun farmakin talakawa? Ya ce, me na ci nasu? To daga wannan jami'ar ya fita, jami'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan watan shine watan da ya ceto mata daga ƙangin bautar jahiliya da hana su gado da kisa da ake musu. Daga ran da Allah ya aiko ma'aikin Allah da aka haife shi a wannan watan, mace sai ta samu matsayinta na mutum. Aka daina kashe ta, kuma aka ba ta gado, kuma wajen sakayyar aikin kirki da namiji da mace duk ɗaya. Allah ya gaya mana duk wanda ya aikin kirki daga namiji ko mace in dai da imani, Allah ce za mu ba shi rayuwa tsarkakakkiya, wadda kasance shi ne rayuwa gidan aljanna. To idan wannan shi ne hasken da Allah ta'ala ya kawo mana a wannan watan, ya zama dole a kanmu, wajibi ne, ba wai suna ne ko musahabi, wajibi ne mu ji daɗi, mai murna, mu ce wa Allah mun gode da ka ba mu wannan ni'imar da babu kamanta. Sannan mu taro mu yayata wannan alkhairi da wannan ni'imar da Allah ta'ala ya ba mu, musamman wannan haske da ya zo daga Allah, wanda dukkanin sasanni sun dosa na hasken da gare shi sallallahu alaihi wasallama. Sannan mu taya junan mu murna akan wannan girmamawa da Allah ya mana, yace a cikin al'ummatai mu ne mafifita. Mai murna, mai farin ciki cewa haske da shiriya daga Allah sun zo mana.
kuma an ba mu rayuwa daddada, lafiyayya, miƙaƙiya, mai arziki. Shi ne fa wanda Allah ta'ala sai da rantsuwa da rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wanda ruwa ya bubbuga daga tsakanin 'yan yatsunsa. Shi ne wanda da bishiya da dutse suka dinga yin gunji saboda ya rabu da su. Shi ne wanda rana ta yi wa biyayya, wata ya tsage, kogi ya tsage. Shi ne wanda tsiro da duk wata marmara da ke kan tsiro ta yi masa gaisuwa, ta yi masa salati, ta yi masa taslimi. Shi ne wanda kai gidigat Allah ce sunana ar-ra'ufu ar-rahimu, na ba kai ma ar-ra'ufu ne ar-rahimu ne. Shi ne wanda Allah ce kaga sanda ka jefa kace shahatul wujuhu a yakin Hunainu, danki dai kadanka kowa sai da ya samu rabansa a idanunsa na tsakuwa a wannan. Allah ce sanda kai wani ikon Allah ya shigo cikin lamarin saboda kai, za a ga Allah ne yayi. Shine wanda saboda yanda Allah yake son mu saboda shi yace kullum ku dinga ganawa da shi a sallah. Kullum a sallah sai ka ce da shi assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, saboda yanda Allah yake son mu saboda shi. Shine wanda baya magana akan son zuciya. Shine wanda ya kashe jahilci, ya kashe wauta, ya kashe zalunci. Shine wanda ya raya al'umma da hasken ilimi da sanin Allah da kusanci zuwa ga Allah. Ashe taro a taya juna murna, in ka ce sai an kawo ma sahihi, zuciyarka ce ba sahihiya ba. Ashe maganar a taru a godewa Allah akan wannan ne, ka ce sai an samu nassi sahihi, to zuciyarka ce take bukatar gyara. To yanwa akwai wata nukuda mai muhimmanci wadda idan ranar takutaha ta zo akan bi layi ana taya juna murna. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske, amma abin da aka fito da shi 'yan shekarun nan na baya daga cikin koyarwa sufaye, baya daga cikin koyarwar malaman ɗariƙa. Malaman ɗariƙa sun yarda a taru a yi wa juna murna, in ma da iko a zagaya, amma a sa wa kai wani suna na musamman. Kaga an fito suna shaye-shaye, wai sunansu mashayan annabi. Ƙarya ne, annabi baya da mashaya. A fito da kayan dabanci da iskanci, wai su ne 'yan iskan annabi. Annabi ba shi da 'yan iska, mutanen kirki ne na annabi. A fito da mayafi da zani, ana yafe kamar an je gidan garaya, wai sunansu 'yan daudun annabi. Ƙarya ne, annabi ba shi da 'yan daudu, annabi na kirki ne nasa. A fito da sifa ado na wata ƙabila, a ce mu ne ƙabila kaza ɗin annabi. A cikin wannan sitirar akwai tsaraici, akwai rashin kunya. Malaman ɗariƙa ba su koyar da wannan ba. Wanda dai yayi shaidan ne malaminsa ya ƙawata masa. Amma malaman ɗariƙa masu yin maulidi saboda murna da samuwar wannan haske, abin da suka koyar shine taya juna murna, ilimantarwa, ciyarwa, shayarwa, ziyartar asibitoci, zama da marasa lafiya, zuwa gidajen marayu, don a nuna watan annabin rahama ne ya kama, a ji tausayin al'ummar wannan annabin. Amma wannan iskancin da ake, wai su ne 'yan iskan wane, su ne 'yan dabar wane, su ne mashayan wane, su ne 'yan daudun wane, su ne mahaukatan wane. Kullu hadhihi khuza'abalatun ma anzalallahu biha min sultan. Ƙarya ne, Allah bai saukar da wannan ba, kuma Allah bai yarda da shi ba, annabi bai yarda da wannan ba, duk wani malamin kirki na duniya bai yarda da wannan ba. So da haka in zami wannan murnar, mu yi ta akan gwadaban da mutunci da muru'a yana ciki. Don haka wannan mimbarin masallacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana kira zuwa ga dukkanin wani wanda ke intisabi zuwa ga wannan ɗariƙa ta bayin Allah, ya kiyayi wancan iskancin da sunan maulidi. Ka sha ka ce kai ne mashayin annabi, kai fajirci ka ce kai ne fajiri kaza na annabi. Wallahi annabi ya ridi bai karɓe ka ba.
kuma kana nesa da annabi ne. Da haka lallai sai mu kiyaye Allah cikin haƙƙin wannan annabi. Kada mu danganta masa abin da zai kasance muru'arsa da matsayinsa da janibinsa, abin da muka aikata kamar ya kora wancan abin ne, ba daidai ba ne. Mu kiyaye Allah cikin haƙƙin Allah, wannan tsokanar Allah ce. Mu kiyaye Allah cikin wulaƙanta haƙƙoƙi da alhurma ta addinin Allah. Addinin Allah kullum yana kira ne zuwa ga mutunci da muru'a da rangwame da afuwa da jin ƙai. Saɓanin haka musulunci yana yaƙar wannan abin ne. Muna fata mimbarin nan ya fita, haƙƙinsa ne ya faɗa, wanda ya ji sai ya kiyaye. Muna fata Allah ya ba mu albarkacin wannan annabi, Allah ya ba mu albarkacin sahabbansa, Allah ya ba mu albarkacin tabi'ai, Allah ya ba mu albarkacin wanda suka biyo tabi'ai daga ragowar bayan Allah mutanen kirki, bayan Allah tabaraka wa ta'ala. ‘Yan uwa, yana da kyau mu shagaltu a wannan watan da jin tausayi. Na yi sha'awar wata lajina kafilatul mahabba, idan wannan watan ya kama tana tara ɗan abin da take iya tarawa na aljihunta da ƙashin kanta, ba tare da an je gurin wani an ce ba mu kaza zami abu kaza ba. Su zagaya gidan marayu, su zagaya gidan gaji, su zagaya asibitoci da ɗan ambulan naira 500 ne, naira 5,000 ne, naira 50,000 ne, mara lafiya neman taimako yake komai wadatarsa. To mu kwatanta wannan ɗabi'ar annabin rahama ɗin, mu kwatanta irin wannan a wannan lokaci. Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ta'ala ya riko da hannayenmu. Dukkanin bukatunmu na alheri da wanda muka iya tunawa da wanda muka manta, Allah ya fi mu sani, Allah ya biya mana, Allah ya gaggauta mana ya sa mana albarka da alkhairi a ciki, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin abin da ya dame mu Allah ya magance mana, dukkanin abin da ya fi karfin mu Allah ya iya mana, dukkanin abin da muke jin tsoro a wannan rayuwa da bayan rayuwa Allah ya ije mana, dukkanin ayyuka da harkokin mu Allah ta'ala ya tsaya mana, Allah kada ya kyale mu da karfi ko dabaran mu. Allah ya sani ba za mu iya ba, Allah ya iya mana da iyawarsa. Magabatan mu Allah ya kai rahama zuwa gare su, tarbiyyar da suka yi mana mun gode, Allah ya saka mu da alkhairi. Yanda suka sha wahala dan mu rayu, suka sha wahala dan mu zama na kirki, Allah ya ba su gidan aljanna. Abin da ke tsakanin su da Allah, Allah ya kauda kai gabarin sa. Abin da ke tsakanin su da bayan Allah, cin karamcin Allah, Allah ta'ala dauke musu alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba sai dai ma addu'a wajen mu, Allah ka san su, ka san bukatun su, Allah ka biya, Allah ka sa albarka da alkhairi a ciki. Haka nan wanda suka yi mana wasici da addu'a, Allah ka san su, ka san bukatun su, Allah ka biya, ka sa albarka da alkhairi a ciki. Akwai wani bawan Allah, shi ba sai watan maulidi ba, shi kullum litinin yana tara mutane ya yi hidima saboda annabi, kuma yana yi ne ba dan a faɗi sunansa ba dan a ce yana yi ba. Allah ka san shi, hidimar da yake saboda annabi, Allah ka tsaya masa cikin dukkanin al'amuransa, ka tsaya masa cikin dukkanin harkokinsa, ka tsaya masa cikin dukkanin iyalansa. Allah ka sa iyalan su gaje shi alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ubangiji, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka kwararo mana arziki, ka kwararo mana aminci, ka kwararo mana kwanciyar hankali a wannan ƙasar. Dukkanin wanda yake neman wannan ƙasa da sharri, Allah mun roƙe ka mai da kibiyar sharri daidai wuyansa. Allah ka shagaltar da su da kawunansu, shugabanninmu Allah ka ɗanɗana musu adalci. Allah mun roƙe ka, Allah ka jawo hankali zuwa ga adalci. Allah ka inganta zaman lafiyar wannan ƙasa. Jihohin da Allah ya jaraba da rashin zaman lafiya, Allah ta'ala mun roƙe ka, Allah ka yaye musu. Mu jihar Kano, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Dukkanin barazana ko tashin Allah ta'ala ka sauwake mana al'umman zan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ubangiji, ka cika hannayenmu da arziki, Allah ka cika zukatanmu da kaunarka, Allah ka mallaka mana duniya, Allah kar ka bari duniya ta mallake mu. Dukkanin masu neman addu'a, Allah ka san su, Allah ka biya dukkanin bukatunsu. Bayin Allah da ke ba mu ruwan sha, ka san su, Allah ka biya dukkanin bukatunsu, ka shayar da su alkausara, ka yi gafara ga magabatansu, ka sa albarka da alkhairi a cikin dukiyoyinsu, ka kiyaye kowace irin kasara a dukiyoyinsu saboda annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Allah mun roƙe ka kalle mu da tazallinka na kamala, ka kalle mu da tazallinka na jamala, ka kalle mu da tazallinka na ludufi, ka kalle mu da tazallinka na sutura, alfarmar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, khalifa khadimul qur'an. Allah ya kai rahama zuwa gare shi, hidimar da yawa alqur'ani da addini, Allah ya ninninka alkhairansa,
ayyukan alheri da ya fara iyalai suka dora, Allah ya kara musu kwarin gwiwa, Allah ya sa musu albarka a rayuwa, Allah ya sa musu albarka a nema, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ubangiji, a lokacin da wasu bayinka idan suna da bukata wani aiki suke na kirki, su fake da wannan aikin kirkin wai shine tsanin su zuwa ga biyan bukata, to Allah ka sani, mu ma mun sani, ba mu da wani aikin kirki da ya isa da tsarkin aikin kirkin mutum kare ka da shi, amma Allah muna da annabi, mun sako wannan annabin a gaba dan neman biyan bukatunmu. Allah ka biya, Allah karka bari mu galabaita, Allah karka bari mu tozarta, Allah karka bari mu kunyata, Allah karka bari mu tsaraita, Allah ta'ala kada ka bari mu kasa. Albarkacin assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi, khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya rasulullah. Allahumma izil islam wal muslimin wa azil al kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma anta bihajatina alimun wa ala qada'iha qadirun faqdiha ya rabbal alamin. Na'udzu bika Allahumma min jahdi al-bala'i wa darki ash-shiqa'i wa su'i al-qada'i wa shamati al-a'da'. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salati yarhamukumullah. Allahu